da kaunarki ta yunkura ta unzumo ta butsoro in gaya maki sai na ji kamar in ruga da gudu Indiya in je in samu yarinyar nan ka rike makafir alquran yanzu an ce ga mamanta na a ƙauyen mu Allah zadan kale ya tsada ayan ba ke sai rita waye kai to wani sanan waye kai sannan baba ba ruwa na waye kai auni baba waye kai ba a waye kai to baba ni dai suna na dan mandirigi da ka aure ta ne auren ta zai kai sanuku ka mun Qur'ani anan ka mun Qur'ani wallahi sai ka rantsa yau zaka fi gurin nan sai ka rantsa da Qur'ani zaka aure sai na rantsa da Qur'ani ba ta zo nan ba wallahi sai ka rantsa ba ta zo nan ba ai bare zan je gida ka je gida zan je gida ka yi mai a gidan zan je in faɗa ma magabatan na ne ka ce musu me zan je sai su zo su rantsa au kai ba za ka rantsa ba